na biyun ƙarshe gashi ne ya ce share zanda. Kun gan shi nan gurin? To sai ka zo sai ka danna akan share zanda. To in ya fito ma nan gurin zai fito alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu na yau zan nuna muku yanda za ku yi turi da zanda zuwa bluetooth, hanya mafi sauki. A wasu lokutan da dama za ka ga cewa kana da ra'ayin ka tura abu amma ɗaya wayar ba ta da zanda. To yaya za ku yi? To amma kafin in nuna muku yanda za ku yi, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma wannan shine ziyartar tashar na farko, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, sannan kai mana share a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allah za mu ba ku amsa. Kamar yadda na ce muku a farko, a wasu lokutan cewa za ka ga cewa ka sai sabuwar waya amma babu zanda a ciki. To ya za ka samu wannan zanda? Kaga dole sai ka shiga Play Store sannan ka ɗauki wannan zanda. To hanya mafi sauƙi da za ka bi ka samu zandan nan, shi zan nuna muku yanda za ku yi. Domin wani lokaci sai dai a sa a kwamfuta a tura a cikin memory card sannan a ma transfer zuwa wayarka. Amma in har ka samu wanda yake da waya, hanya mafi sauƙi da za ka yi don ka samu zanda ɗin nan ka sa ta a cikin taka wayar, abin da za ka yi da farko, za ka anshi wayar wanda yake da zanda a ciki. Idan ka anshi wayar, abin da za ka yi, sai ka zo ka shiga zandan misali, shiga zandan ta buɗe. Idan zandan ta buɗe maka, to daga nan sama ga wasu layuka nan guda uku, wasu ƴan ɗigo-ɗigo dot guda uku. Su ake buƙata ka yi amfani da su, ba wai za ka zo ka yi connecting zandan ne yanda ka saba yau da kullum ba. Idan ka zo za ka zo sai ka danna wannan layukan guda uku. Idan ka danna, kun gani gashi ne ya fito maka da wasu ƴan bayanai. Daga sama ya ce connect PC, nan kullum kuma ga su nan dai da ka ce dai kusan guda uku. To sai ka zo na kusan ƙarshe, na biyun ƙarshe gashi ne ya ce share zanda. Kun gan shi nan gurin? To sai ka zo sai ka danna akan share zanda. To in ya fito ma nan gurin zai fito maka da shi wannan tsarin. To abin da za ka yi shine, abu na gaba, ko ka tura ta hotspot ko ka tura ta bluetooth. To amma ni na muku bayanin ne yanda za ka tura ta bluetooth, saboda cewa shi ne fi sauri fiye da wannan hotspot ɗin. To abin da za ka yi, sai ka zo ka danna inda aka sa bluetooth ɗin. Ka gani? To da zarar ka danna inda aka sa bluetooth zai kawo ka wannan fuskar. Idan ya kawo ka wannan fuskar, abu na gaba ga wuri da aka sa share using bluetooth. Kun gan shi nan? Wannan zaɓin sai ka zo ka danna akan shi. To nan ƙasa zai kawo maka ya ce ka kunna bluetooth ɗinka na wannan. Sai ka zo ka danna turn on bluetooth, gashi nan daga nan. Zai zo yana searching bluetooth. Abin da za ka yi, ɗaya wayar taka kai kuma sai ka zo sai ka buɗe bluetooth ɗin. Idan ka buɗe bluetooth zai searching. To ka gani yanzu ya kama bluetooth ɗin. Abin da za ka yi na gaba, kawai sai ka danna akan wannan bluetooth ɗin. Kana dannawa akan wannan bluetooth ɗin zai tafi, sannan kuma daga nan za ka zo sai ka yi pairing ɗin shi. To kun gani yanzu ya nemi a ɗayan wayan, sai ka yi accepting. Idan ka yi accepting shikenan. To ku lura da kyau, daga nan sama kun gani gashi ne ya fara tura zanda. To wannan hanyar za ka bi ka tura zanda. Da zarar ya gama turawa, kawai sai ka je ɗaya wayar ka yi installing ɗin shi hankali kwance cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Kun ga wannan hanyar za ka bi ka tura zanda a wayarka idan ba ka da shi ta bluetooth. Ka gani ka samu sauƙi kenan, ba sai ka yi downloading da ka kashe data ka yi downloading ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, to ka danna mana like, sannan kai mana share a social media da duk wani group da kuke chatting, domin wasu ma su amfana da wannan al'amari. Idan kana da ƙarin bayani ko kuma tambaya ko shawara, to da Allah kai mana comment, insha Allah za mu ƙoƙarin sauraron ka. Abu na gaba da nake so in tunatar da kai, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai.